Barkanmu da ƙara kasancewa tare da Alkasim TV. A yau za mu yi muku bayani yadda ake yin blocking ɗin ta cikin contact, yadda mutum misali yana yawan kiran ka kai kuma hanga baka nan ba baka san kowaye ne ba. Misali ma especially kina mace, wani yana yawan kiran ki kuma baki san kowaye ba kuma kina son ki blocking ɗin ya kanga kamar yadda kuka san ana yi cikin irin WhatsApp da Facebook hanga. To kuma a nan contact zaka iya yin blocking ɗin mutum yadda ko da ya kira ka ba zai iya samun ka ba zai iya turo ma sako ba, sai dai in kai ne haga dama kai unblocking ne. Da farko za mu je mu shiga cikin contact. Idan muka zo nan ga gashin nan ga mun zama bayyana cikin contact din daga kun ga ne ake rubuta number. To idan kuka zo nan ga inda aka rubuta alamar resend, cikin wayoyi da dama za ku gan shi wannan alama inda aka rubuta resend, ba wai second contact wanda dai baka kai sim din contact din ba. To idan ka zo nan ga inda aka rubuta resend, kana son misali ka kira ka bi number na wanda aka kira ka da ita, ko kuma a daman ka da kai sim din ta dai wani ne wanda ka sanya ga amma akan da yana takura ma da yawa sai dai kai 7 ɗin nan ba tai, saboda koda ya kira ka sai a gane cewa shi na ke ɗauka. To wannan ga hanya dai mai sauƙi. Misali a ce wannan Abdul Isa ɗin na farko shine wanda yake yawan takura ma da kira kuma ba ka so don shi ne kai 7 ɗin nan ba tai, saboda zarin ya kira ka sai a gane ya ki ɗauka. To ka ɗaya ba wannan nan ba kamar tashi hanga. Idan ta noma zaɓuna nan ne ga zaɓuna guda biyu ƙasa, guda biyu ɗin nan na kira ne, wannan layi na ɗaya wannan na biyu, wannan shi kuma na uku shine na tura sako, wannan shi kuma wannan je zaka zo wannan alama ta ƙarshe ga tunan da kamar hakan ga sai ka taɓa ta. Da zaran ta buɗe ma nan ne ga ta bayyana ma ga nan za a nuna ma ga kiran da ya kake yi gashi nan da jiya da sannan da 23 February ga sunan za ka ga komai da komai game da kiran. To nan ne ga ƙasa za a ga alamar shiya, sannan kuma nan na ƙarshe za a ga inda aka rubuta blocking. To da zaran ka taɓa wannan alamar ta blocking za a noma shin tabbas kana son kai blocking ɗin wannan number, sai ka ɗesa wannan alama ta block. Ina son in yi blocking ɗin ne, gashi nan ka gani da karan na ta shi kenan da ka riga ka block ka gani ko gashi nan unblock. To yanzu ko da ha gani gashi nan wajen number ta nan ga da nan sama an sama alama kamar da irin ne network yadda ake nuna idan waya tana emergency. To yanzu baya iya kiran ka na farko, ko da ya turo ma sako ba zai zo ba, duk yadda yayi wayo ya kira ka ba zai iya kiran ka ba. To kuma a ce ko kuma a ce a wannan ba ita bace, ko kuma a ce a wannan ce wadda baka yi saving ba ita ce ake yawan damun kar kira. To ita ma za ka danwa kamar hakan ga, kamar yadda mun kai na wacce nan ga, idan ya buɗe sai ita ma ka shiga nan ga, sai ita ma ka taɓa alamar blocking sai kai blocking kamar hakan ga. Ko ita ga nan to ko shi kamar wancan ne duk abin da ya turo ma ko da sako ne ko da kira ne to ba zai zo ba. Yanzu to kuma a ce a to kana son kai unblocking ne ka goge bayan ka riga ka saka su. To yanzu misali a ce ga kan nan ga wajen reset ɗin ka suka taɓa wannan ɗagan guda uku ga sunan kamar hanga, idan suka buɗe za su baka zaɓuna. To sai ka zo inda aka rubuta alamar setting sai ka shiga. Da zarar alamar setting za ta buɗe ma nan saba za a ga inda aka rubuta block number. Idan ka shiga ka buɗe haka za a rubuta haka za a noma nambobin da ka yi blocking ga sunan nan ga guda uku. Amma kafin nan shi wannan block number da akwai inda za ka iya rufe shi idan ka taɓa wannan abin ha kuble shi, duk da cewa ka blocking ɗin wannan nambobin amma idan sa kira ka za su iya samun ka, amma sai ka yi kokari ka buɗe shi. To idan ka shigo wannan ga, idan misali ka san wata namba kuma kana son kai blocking za ka iya rubuta ta nan ga idan kana karanta, ko kuma za ka iya taɓa wannan abin domin ya ɗauke ka zuwa resend, ko kuma za ka iya taɓa wannan abin domin ya ɗauke ka zuwa cikin contact ɗinka ka zaɓi wanda ake so. Nan ne ga bari mu zama muku unblocking ɗin wa'annan nambobin sai ku gani. Idan kana son misali wannan number sai kana son ka shiga cikin blocking, wannan ita Abdul Isa ɗin ko kuma wannan ce ta farko ɗin hake so kai suwa. Misali idan ne ga abin son dai ku gane gashi nan ga wannan number dai ita ce dai wadda ka riga da kai blocking ɗinta ga ta nan ga sunan guda uku. To sai ka hito nan ga hakoma dawowa nan ga cikin abin ga ta nan ga Abdul Isa sai ka ƙara taɓa ta kamar hakan ga, sai ka ƙara dawowa nan ga. To da ka zo nan ga inda ka taɓa unblock hakan ga, da ka taɓa unblock ba sai an maka ce kana son ka yi suwa ba, kawai direct zai hita sai ita ma wannan ka dawo ka ƙara taɓa ta nan ga, sai ita ma ka dawo ka ƙara taɓa ta kamar hakan ga, ka ƙara shiga nan ga
sai ka je ka taɓa alamar inda aka rubuta on block zar ka ga yayi blocking. To idan za ka taɓa nan yanga ka zo ka ƙara dawa a setting ka duba cikin wani da kai blocking za a haga ta nan nambobin sun ta sai dai wannan wadda sai su mun riga da mun blocking ɗinta ba cikin wanda muka yi bane yanzu. Wannan dai shine da Allah ku taimaka ga wanda ba su riga sai muna subscribing ba da Allah ku taimaka ku yi mana subscribing domin sai idan ku ne muna wannan subscribing ne za ku ƙara ƙarfafa mana gwiwa mu kuma muna samu muna kawo muku bidiyoyi masu amfani wanda na wayar da kanku akan al'amuran wayoyi. Ga mai tambaya da Allah ya ƙoƙari ya aje mana ita akwatin comment ko kuma ya yi mana magana a Instagram ko kuma Facebook page ɗinmu. Insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga mun amsa mai wannan tambaya ko kuma in wadda ma ya kamata an ce an yi bidiyo ne akan ta za mu yi ƙoƙari mu ga mai bidiyo akan ta. Mun gode. Ku yi like, ku yi subscribing, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora.